Shirin Wasa Kwakwalwa da Kacici Kacicin Premier Radio na zuwa a ranar Talata da misalin karfe 7:05 zuwa karfe 8 na dare. Ku kasance da gidan radio na gari na kowa Premier Radio mai yada shirye-shirye akan mita 102.7 a zangon FM cikin shirin Wasa Kwakwalwa da Kacici Kacicin Premier.